Wannan ma'aikacin wannan malamin da suka kama ba wani ma'aikata su suka ba mu shi hannu da hannu sannan kuma suka shaya mamu za su je su an so shi muka to kasu je mamu da kayan yaƙi kasu sai mamu da bakon ido amma za mu kawo shi bakin karkara sai su zo su tafi da shi sai a ce su suka yi wa'anda dai kai bai waye ba sannan kuma da zaran gwamnati ta shigo mu ta nuna mu shawar za ta goya mu goyon baya kai abin nan ma da kashe gani ba mu kaɗai ke yin shi ba saboda in ka tsaya ka ji to da wa ake yin shi da gwamnati ake yin shi to wace gwamnati ke ba ku goyon baya cikin yin wannan lamarin a cikin wannan jirage da ake tutturawa cikin daji kana ganin jirage da helicopter suna tahiya suna ta a lokacin da zamu jirgi ya taho sai mu laɓe cikin duwatsu ko mu hau ishe sama sai su je a lokacin da za su je hodin nan za su ga sun yi ƙasa in sun tahi to nan za su je mu kayan aiki sai su koma to mu kuma idan muka ɗauki kayan aiki a ji wata muna ba gwamnati naira miliyan 28,000 to dalilin da yasa kenan muke aikata wannan abu mu dai masu maganin mu suke ba mu kayan aiki sannan kuma talakawa kamar yadda kashe yankin Batsari Katsina Jibe Dan Musa ina ne to duk da sa hannun mu ake wannan aiki da sa hannun gwamnati to kenan ita gwamnati ta koya muku baya kuma tana dawowa bayan waje tana nuna cewa tana yaƙa ku dama abun da ta nuna wa mu kenan ta sha mu cewa za mu yi aiki ba za a kashe mu ba sannan kuma ba za a ɗauki mummunan mataki a kan mu ba har sai in mun ga cewar gwamnati ta ga dama ta daina kai mu kayan yaƙi sannan ta za ta zanna da mu da biya mu bukatun mu yanda muke so. To ku misali waɗanne irin bukatu ne kuke so waɗanda suka sa kuke aikata wannan ta'asa? Yawa da farko dai gwamnati ta sha mani mai ga baki ta yi mu makarantu a cikin garin mu irin ƙauyukan mu karkaran mu za mu ringa koyar da yaran mu sannan gwamnati kuma bata ɗauki alƙawalin shewar wannan makarantu da ta yi ba za ta ci gaba da koyar da yaran mu sai dai kawai ta yi mamu wajen malaba ne a Hausawa su ga shewar makarantar shi aka to nan wurin laɓewa ne ta mu. To wato malaba ce aka muku wanda idan an kawo muku samame ku zo nan ku laɓe. Dama akwai wata ranar Laraba da aka shiga daji aka shawo mu dama muna da informomi cikin gari suka shirya mu suka shato mu san ta yanda ba mi fa shine sai muka baro kan daji muka dawo nan cikin gari muka dawo karkaran mu muka zanna shine nan muka laɓe muna ganin su suna wucewa. Kuna ganin suna wucewa amma ku ba ku hito ku nuna cewa za ku kai masa farmaki ba. In muka sha za mu kai masa farmaki kaga ai za mu ɓata lagon da suka shirya. Amma idan suka je suka hito suka yan halban su suka hito kaga sai a ce sun yi aiki bayan kuma ba wanda suka kashe ke ba wanda suka gani. To wai misali shin dama da ake cewa ana shiga daji ana yaƙa ana kashe sannan kuma ana anso bindigu daga gare ku da sauran dai wasu makamantan irin wa'annan abubuwan shin dama ashe duk ƙarya ce ake yi gaskiya duk wanda ya ce maka an shiga daji an yaƙe su ko ka wa'annan mutane masu wannan aiki an yaƙe su gaskiya ƙarya ne to wato misali kuna nihin cewa ita gwamnati shin iya yaƙa kuke ba tai ko koyi ne ba tai gaskiya gwamnati a yanzu dai tsarin da muke shiki muna da bindigu da kake gani muna da bindiga mai tahiya kilomita 60 sannan muna da silba duk burin ba mota soja in ta zo muka halbe ta sai ta kama ta sannan kuma sojojin da ake turawa ba su iya yaƙi ba su san takon yaƙi ba mu muna ganin su sun wuce mu sun bada baya mu halbe shi mu toya mota sannan mu ɗauki motoshin su to yanzu misali abinda nake so in ma tambaya a kai malaɓar cikin daji. Shin ita wannan malaɓai kuka shirya ta da kanku ko ita ma gwamnati ta shirya muku? Akwai wani tamfali wanda gwamnati ta bamu idan ka taka shi zai kai taki 35,000. To shi ne muka yayyanka kowace riga sai muka yayyanka sai aka yi rumfa. Ko da zowa gari muka yi kidnapping a ciki za mu sa su a ciki muna da freezer muna da komai na jin daɗin rayuwa. Wanda komai za ka ci daɗi amma dai matsalan ɗaya ba ka gidanka ba ka ƙauyenka. Ka ji akwai wani malami ba wanda aka ce an kama ma'aikata sun je sun an so shi.